na ga Allah sunaye kyakkyawa fad'uhu biha, ku kiraye Allah subhanahu wa ta'ala da su, ulidullaha aw ud'ur rahmana ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Kusan sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala da ma'anoninsu, don saboda sanin Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin abubuwan da yake ƙarfafa ma imani. Barbar ma shine na farkon, ka san Allah subhanahu wa ta'ala, ka san sunaye, to kuma wanda ya san sunayen kyakkyawa ya ƙididdige su, ya san ma'anarsu, ya yi aiki da ma'anarsu, to sakamakon shi aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna lillahi 99 isman, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye 99, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya sake cewa mi'atan illa wahidan, 100 babu ɗaya sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. To wa'innan sunayen Allah subhanahu wa ta'ala man ahsaha, duk wanda ya kididdige su, ya san su, ya san ma'anarsu, ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya yarda da almaliku, wane ne? Allah ne. Waye mai mulkin gaskiyan? Allah ne. Waye mai bada mulkin? Allah. Ya yarda da al'azizu, mabuwayi, waye mai buwaye? Allah. Alhakimu, waye mai hikima? Allah. Arrahmanu, waye mai rahama? Allah. Almu'ti, Allah shi ne yake badawa. Al-mu'izzu, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake ɗaukakawa. Al-muzillu, in ka ga an amshe mulkin kuma hallu an kaskantar da mutum, waye isa yi wannan abin? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wanda ya san wa'innan ma'anonin ya kididdige su, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa dakhala aljanna, ya shiga aljanna, Allah ya sanya mu aljanna. Kaga hadisi ne wanda Imam Buhari da Muslim suka rawaito. Kenan kaga nan yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, na tasbihi ga Allah dukkan abin da yake cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa. Sai aka kawo asma'ullahi husna. Shi Allah subhanahu wa ta'ala al-maliki, shi ho mai mulki ne na gaskiya. Al-quddusi, shi ne mai tsarki. Al-aziz, shi ne mabuwayi. Al-hakim, mai hikima.